Allah kai mana saukin mutuwa ba abin wasa bane wallahi. Har an ka ce bawan Allah ya mutu, mutuwa ba abin wasa bane. Gidan da an ka ce mala'ikan mutuwa ya sauko, jama'a gidan nan ai hankali da gidan nan. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari cewa annabi Sulaiman alayhi salatu wassalam mala'ikan mutuwa ya ce mai bai sa ranar mutuwa ba. Imamu Maliki ya kwanta ya mafarki ya ga mala'ikan mutuwa, shi ma ya tambayi mala'ikan mutuwa, ya ce mala'ikan mutuwa don Allah yaushe zan mutu? Shi mala'ikan mutuwa ya mai haka, da ya mai haka shi ya falka. Imamu Maliki hankalinsa ya tashi, ni na ga mala'ikan mutuwa na ce mai yaushe zan mutu, sai ya bi da haka 5 shekara 5 ya saura, wata 5 ya saura, kwana 5 ko bakwai 5 ko awa 5 ko minti 5 ko sakan 5